Zamanin goma sun ke biyu da bambantawa. Gidan nawa ne ke kafuwa cikin tarihi. Zamani goma sarki biyu na bambantawa. Alilu na zo kunce sarki ne na ajo ku da nisa, wannan baiwa ne kun san masamari muna ɗaya ne kun kafu don zamanin zai je shi da ku. Zango zango Adam zango ga mai rabo zan yabo zan faɗi ungo kunce da ni ga 'ya'yan firin zango farin fata mata da rigewa. Gidan nawa ne ke kafuwa cikin tarihi. Zamanin goma sarki biyu da bambantawa. Taɓa mini jinin isawa ne kice mini garin da nisa. In kai satai ina shaka gona ka daina wasa. Abdul M Sharif sunana soyayya gunki nasa. Bilkisu Shehu mai canja kala na zo na ɗaura kusa. Kainuwa da shan Allah mai iya ku bar kwalla. San jina ka san koka ne ku bani kalla. Gano ku dan Abdullahi ni na zo da sa'a ku kula. Ni Zulaikha ce farar Fulani na zo da tsarin soyayya. Duba duba ke duba wannan daidai ne, kalla kalla kai kalla wannan yayi ne. Ramadan boat sunana dan kwalliya ne. Bilkisu Abdullahi cikina na ado ne. Mu biyu mun san ɗaya masoyan juna ne. Dan hoki dan wanka na sina ajiye. Ka bani iko zana ce zan haɗiye. Garza alimi ko mai zamani gani tsaye. Ni Maryam ya haya zamani ya baibaye. Sama indosa kasa indosa haka yake. Digirinsa mai suna ga mugurin gasa. Na rike kamshi mai suna karfi kaɗan fesa. Zarar dini kar mata kona yi kiɗan gasa. Kaga Samira uba mai kyau kai guzurin tausa. Turmi ture kora kora da kauce kan hanya. Ka zaki sarkin dawa na san baya san gogayya. Ni musu bahu yake dogon yaro mai kunya. Abiya Abdullah an yi min lakabin tarbiyya. Yan garin sarki biyu ma mun zo mi gogayya. Gidan nawa ne ke kafuwa cikin tarihi. Zamanin goma sarki biyu da bambantawa. So ni na so kiye roƙon mama ya kiye. Mai ladabi ka samu barka da aiki. Ishaq Aliyu dan mazari ganan ya kiye. Rahama na to yar Nijar ta kirki. Kullum sai da ni kwancewa sai da dabara. A doka tambari sai a gidan sarki aka tsara. Ne Shamsu dan iya ga jarumi da farar dabara. Aisha Umar yar kwalisa sun ka tsara. Hankali ya kwanta mai farar dabara. Yara yare yara yara yare. Yara yare yara yare. Su kai raji eske nima kun zance na kwari. Aisha Dauda miki ya hange na tsare. Wasa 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 na da ke nake. An ka zama da maɗi ɗan lasa ka zam ɗan yaye. Kauna Ibrahim Shehu mai nasara da ke nake. Shamsiya uba ɗar mulki kiran da ake. Mun yi hanzari juna mun amsa kiran. Gidan nawa ne ke kafuwa cikin tarihi. Zamani goma sarki biyu na bambantawa. Gashi ki juya na juya rawar banjo nima. Ona ya gadara kar ka ɗauka da asara kai ma. Ni ne Ibrahim dogo harka ba dole hidima. Hajara Abdullahi jaje ta kuna harkar girma. Ruwan zuma kin karɓa kin madara kin bani. Din na ruɗe
masu galadan mazarin takawa. Suni na suwaki kina da kireki. Barka da aiki hasken lantarki. Umar M Sharif mai waka baiti na baki. Fati Nijar ga dango cike da shauki. Ga mun zo taron dangi ba ma tsoro ku gafara ba ma tsoro ku alalo tutar su ne.